Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masauri a ci gaba da lecture din insha Allah yanzu kai tsaye zamu je mun kawo karshen lecture din mu a gurin da zamu nuna yanda zamu zo mu sa gurin da zamu zo mu nuna yanda zamu sa wannan product din abinda kamfani yake yi. So wannan in shine farko shigo ka daure da alama subscribe, a like kuma a sharing. Sannan muna godiya da wanda suke ba mu haɗin goyon baya da kuma ci gaba da yada manufofin wannan channel din gurin bunƙasar sa. Muna godiya sosai da sosai. So yanzu kai tsaye zamu je domin ci karasa wannan abun, domin mun riga lecture din da muka tsaya mun yi wannan link din da zaka taba nan ya kawo ka nan page da muka bude. So kuma mun riga mun kammala nan futa din mu gashi nan mun sa copyright. So yanzu kai tsaye zamu zo mu karasa nan wajen shine karshen lecture din mu, sai kuma ci gaba da lecture da mu na gaba. So kai tsaye yanzu daga shigowa ta nan zan zo nan ga inda muka sa div class equals to a, nan b, to anan a din a cikin sa zamu zo mu sa, bari dan raba gurin gashi nan anan cikin a din nan. To zaka zo nan zan sa wani div din, dan yi class yanzu dan sa div class, dan ce equals to product anan, product, this class equals to product. So nan dan zan sa closing na div, closing sa, to a cikin sa nan a cikin sa zan zo in karasa abin da zan yi. So yanzu kai tsaye anan da na zo na sa zan zo na creating din h4. Idan na creating din h4 a nan tsakiyar h4 to a cikin nan zan zo in sa style equals to in ce color equals to color, bari ba shi green. na so rubutun gurin ya kasance green color ne, green. So anan sai zan rubuta yanzu rubuta click, wani ce click here to see what you want. Ina akwai gyara mutum sai gyara, wannan dai muna yi ne kawai for educational purpose. To gashi nan na sa wannan, to kai dai sai zan fita daga nan daga ne wannan nan sai zan sa p paragraph kenan. To a cikin paragraph din nan anan nake son sa images ina nake son sa. To kai dai yanzu zan sa images tags, zan zo sa kaman guda maybe sa kaman guda 6 haka. So kai dai yanzu zan je cikin abin ina kwafo image din da nake son sa, abubuwan da website din muke kaman siyarwa ko kuma muke kera a wannan kamfanin. Gashi nan zan kwafo wannan misali, bari mu ga me abin din sa, ga nan jpg ne. So sai zan sa shi anan, gashi nan na sa shi anan, sai sa dot jpg. To na sa wannan. So a maimakon in bashi haka anan sai zan sa break line, br wance line break. Don da suke bibiyar lacin din mun san wannan. To anan na ga dama zan iya zan sa price, in ce price maybe da shi. To ko ne mutum ya zo rubuta price din daga baya. So kai tsaye yanzu na sa wannan guda ɗayan, bari mu je mu refresh din paging. So kafin nan kun ga inda ya fara fitowa. So kafin nan muna so mu bada wani dan background, bari mu je cikin CSS kafin nan mu ga abin da zamu yi a cikin CSS. Bari mu zo CSS anan, bari ni calling din product din nan, product. So anan kai dai bari mu bashi background color, background color din sa bari mu bashi white color, na dai take da white color. Sannan width din sa bari ce mar 90%, 90% da ku ga inda zai zama. Sannan height din sa bari ce mar 300 pixel, height din sa bari ce 300 pixel. Yau to yanzu kai tsaye bari mu sa na image din
bari ce product image, su images din kenan da zan sa product, sai in bada sai in sa image. Wancan iya product ne, wani kuma product image, hotunan da zan sa kenan su nake son ba su a fadin su anan. To kai dai bari ce width din su ina son ba su 200 pixel, height din su ma ina son ba su 200 pixel. Su hotunan kenan da zan sa a ciki. To kai dai bari mu refresh, bari mu ga yadda zai kasance. Kun ga yadda ya kasance. To yanzu zan zo ba shi margin auto, sannan ba shi align center margin, bari ce auto, sannan align ci center, so control S. yanzu zai dawo tsakiya normal. yawa to yanzu kai tsaye bari zan sa overflow ya zama auto shi ma, control S. to insha Allahu tunda mun sa wannan yanzu, so yanzu kai tsaye na control S. so yanzu kun ga abubuwan da muka sa a ciki. So yanzu kai tsaye gashi nan mun sa hoto daya a ciki. Bari in je in ƙara kwafi din wasu, sai in ƙara sawa domin mu ga yadda hotunan za su kasance. Yanzu kai tsaye bari in kwafi wannan, bari in koma cikin abin da mutum da bamu da lokacin da za mu yi shi da yawa. So bari in kwafi wannan image din da muka sa dan yi shi da yawa, ku ga yadda abubuwan za su kasance. Shi wannan image din da muka sa kenan, bari in kwafi shi anan, sai in yi shi kamar su 6, copy, paste. Control S. So kai in ka zo ka tashi sawa sai ka sa different color daban-daban. To kun ga yanzu yanda hotunan muka sa su gashi nan da zaka yi scrolling. Kun gani kai scrolling gashi nan yana fito da hotuna images din. To zamu zo mu gyara yanda abubuwan za su kasance yanzu. Daga nan kun ga yanda abubuwan za su kasance. So yanzu kai dai bari mu koma nan. So anan bari mu ga so kai da yanda haka ake sa shi wannan images din. To kaga kirkiya, to daga nan na ga dama zan iya ƙara kwafa wannan, sai in ce daga nan ina son ƙara kwafar sa zuwa wannan paragraph din, sai in ƙara kawo shi kasa. Idan ina son in sa su da yawa kenan, control V, sai in yi control S. So kun ga idan kai refresh, kun ga sanan ga sanan sun hau da yawa, ga sanan images din da yawa. So haka abin yake. Wannan shi, to yau mun kammala wannan abin nan homepage namu. So anan zaka rubuta price. In kana so ka rubuta price anan, kai tsaye ka iya zuwa nan gurin da muka sa na dugo-dugon, sai ka goge dugo-dugon, sai ka rubuta price din da kake so ka rubuta. Kamar yadda nan ina so in ce kudin wannan price din su daidai yake da naira, ko kuma idan dala ne in sa wannan site din, ko kuma in ce daidai yake da dala misali 300, in ce daidai yake da dala 300, control S. So idan ka koma kai refresh, idan kai refresh din page, kun gani kudin ya hau dala 300 price ɗinsa. So ya danganta da yadda kake so ka tsara website ɗinka. Idan a ƙaramin device ne, sai ya koma kamar haka kenan. Gashi nan yadda zai zama ƙaramin device. Gashi nan yadda za ka dinga ganin kayayyakin da suke kai wanda aka ɗora. Nan za ka yi scrolling. To haka wannan shine ƙarshen lecture ɗin a wannan homepage da muka yi design ɗin homepage na website. So insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu ɗauki wani homepage ɗin, sai mu yi wani kala kuma daban ba irin wannan ba. Idan kuma akwai shawari kuma da mu ɗan uwa suke bayarwa, wasu suke cewa a maimakon mu ci gaba da wannan homepage ɗin, ya kamata a samu lokaci a yi na PHP, ko kuma a zo a yi na CSS. To tunda CSS dole da CSS za ka yi amfani a gurin yin design website. Kun ga yadda muke sa wannan abubuwan. To za mu samu lokaci mu fara na CSS ɗin, kamar yadda mutane suke ba mu shawari akan cewa ya kamata a fara na CSS. So insha Allah za mu samu lokaci mu fara. Kada a manta da subscribe. Muna godiya da masu ba mu support da kuma goyon baya da share.